Raliya, ya haka? Yaya daga fitowarki daga ban daki duk da wannan da kika yi na san kashi kika yi. Kuma kawai sai ki dawo min kabeji ke yin kashi kuma ki zo ki bani afka a bakina in zuba a ciki na. Ai sauri nake yi mai gida in yanka an kawo maka zaka ci abincin saboda na gaban saba akan abincin ba. Shikenan ba tare da kin wanke hannu ba? Ta ban da abanka mai gida. Ya za a ce na shiga ban daki na yi bukatar kaina ban wanke hannuna ba. Kaga ma fa irin ragowar ruwa. To waye ga miki mutun ya kashi iya wanke hannunsa da ruwa ya wadatar. Ai baya yiwa. Kina yin kashi in kika wanke hannun kika shin kina zaki ji kina jin doyi. Kashi fa matsalar take cikin gundure guda ɗaya ba kaɗan bace. Duk guda ɗaya yana ɗauke da virus akalla guda miliyan 10. Bacteria ta kai miliyan 1. Banda kwaikwayen da suke fitowa guda 1000. Duk a kashi? Duk a kashi guda ɗaya. Duk wannan kwalarar da sauran su typhoid da ake yi amayin nan da gudawa duk ta dalilin wannan ne. Wannan ya haramta gare ni. Da haka mai da shi nemo mu je yanzu ba miki ruwa da sabulu ki wanke hannunki tukunan kin so ki wanke wani amma dai ba nan ba. To Allah ya baka. Wannan ya haramta gare ni.